albarka dan Amina masoyina. Rabbana sarki Allah da kai nake fara bege na, so nake in yi baiti gurin rasul masoyina. Dan Amina mijin Hafsa na zo gare ka da kokona, ya rasul masoyina. Rabbana kai salati gun shugaban duka al'umma, alihi da sahabu a gare su kai daɗin girma. Na faɗi matu Zahra binta Aiman alfarma. Shehuna Ahmad Tijjani gare ka na zo da kokona, jiyali a daɗin sirri a ƙara haskaka kirjina. Shehu Barhama jagora na bi ka baya masoyina, ya rasul masoyina. Mai gida sarkin aiki harazumi ka yi manima, Shehu alti alkairin ka ya wuce in kwatanta ma, wanda baya ƙaunar ku baya ƙaunar manzona. Shugaba annabin Allah abin bida a gurin kowa, an gama kuma ba za a yi kamar ka ba ku agun tsaiwa. Sannadin duka alkhairi domin karabu ya kagirwa. Mai gidan mu ma'aiki ne kuma gashi san baya tsawa, ya haɗe duka sirri kun ji manzo mai baiwa. Mai gidan daraja sidi kai nake yi wa begena. La ilaha illallahu da kai ta zo babu tamkar kai, zan faɗa kuma in kara babu jagora sai kai, babu mai sallah sai kai, babu mai azumi sai kai, ya rasul masoyina. An yi aljanna dan kai, an yi komai domin kai, babu alkhairi sai kai, babu mai samu sai kai, duniya duka domin kai, da mai kyawun suna. Ina gwanin wani gana mu ba zai kama da ma'aiki ba, shi kadai zai cece mu, shi ilahu yake duba. Mai cikar kyawu ne wanda ido ba za ya misalta ba, ya rasul masoyina. So nake ni in ganka Madina ce kuma ban je ba, kai kyautar aljanna ba zan wuce ba rubuta ba, ka yarda in taima baiti ko dare ko rana. In faɗi jagora abin biɗa annabin farko, ɗaha baban alkasim ka yarda in zama mai karko. Idan na hau motar baiti wani karyace mani in sako, na gani kuma na gane mai hasada baya karko. Na biɗa kuma na samu gun wanda Allahu ya aiko. Allah ka kare dukan sharri ga 'yan uwa da abokaina. Dole ne a yi begenka da annabi manzona.